Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranki na alfarma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma. Fari dole ina saka Allah wanda ya yi dare rana, mamallaki ya uwa da uba a gare ni, shi ya yi kannaina, ya kaki kunne ido a gare ni, da su nake harkokina. A yanzu gashi da baitoci na zo gurin giwar mata. Mu gaida Dr.Amina mun buga tamburanki cikin girma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma. Allah ka ƙara dubu na salatin shugaban mahabibina, da sansane na yi nisa har wasu al'ummar ke nema na. Allah ka sa ahali da sahabban shugaban mahabibina, dukan sharifai a sada masoya masu son waƙoƙina, ciki da Dr.Atawame da familinsa cikin girma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma. Farai gurin ki na zo maza an ki karɓi ga baitoci na, barin halin ki na jija dattakun ki sun zo kunne na, yabon wani na ji ya zama dole ya an kamo hannuna. Shigo da ni har fadar taku doctor ya amshi kalamai na, ke ce AB not da SA not a zuciyarsa cikin girma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma. Kina da duka capacity na ji kina abinki cikin girma, cikin gidan Atawame tuntuni unity makin samu uwar gida har da 'ya'yan doctor kin rike su cikin girma. Wannan hali na mutanen kirki ne kwarai ya antina, wannan ta sani na dogo tamburin naki cikin girma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma. Ki taka sannu a sannu amaryar Atawame mai alfarma, ɗawisu ma kin fishi ado doctor ta doctor haɗin girma. A haƙuri ta yi koyi da Fatima ya abun manzan girma, dubu jiran ɗaya ce ita doctor ta ƙware kyauta, shi ma tana da shi dole kan in buga tamburanki cikin girma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma. Yar asali yar dangi likita kin daɗe a cikin girma, ga tarbiya ilimi kin samu kin yi dace ta nan shi ma, ga miji kin more har da abokiya ta zama ita ma. Fata na ki tarun zirri a masu kyau da halin girma, ki haifi ya ko ɗa na buga musu tamburan su cikin girma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma. Uwar gida a gurin Atawame ta bangaren ki na zo ke ma, na gaida ke dan kina da amana, na ji yau har da alfarma. Maman Minal gaskiya sai na miki jinjina da hannun dama, maman su na ji makwarai kin yi musu tarbiya da halin girma. Allah ya ƙara dubin albarka tamburan ku cikin girma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma. Karo na biyu na zo ni gidan dakta ku karɓi kalamai na, farin masoyi nake a gurin angon ku shi ne ogana, farin halinsa ya sa ni nake ƙaunarsa hannunsa duk dama. Fage na kyauta halin dakta ya zarce duka tunanina, Jahun entertainment mu ma ga tamburan mu cikin girma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tamburanki na alfarma. Mu jinjinawa amaryar Dr.Atawame cikin girma. Mu gaida Dr.Amina mun buga tambaranta na alfarma.